wannan kai a cikin wannan gida ta wani shirya na shirya bakin mu da cikin wannan gida idan ko shirya na shirya ta iya gidanmu wannan su ne bakin mu da a cikin wannan gida da Allah a taba musu inji idan ana so su burge ku taba musu inji kowace kamun gama aiki na gode hai aiki ga da kare ta wala mai wala ne mutum sana ga Balance burge ta bai